akan suna na sai da larabawa da turawa suka fasa makogaransu wurin kalmasawa su faɗa. Asalin suna na shine ake sa Muhammad لا كونك يس خالد ابن المسعود الشقوط المتقوق يتعالى كلمة سنة لك تكدل تعالى ما في التكرون الجنطافة هذا الحمى عمد يتقيق kace zaka koya min larabci ke da to tarihi ya nuna cewar kin san ni ba dan kasan nan bane garin shan nono na magashiya sai ta doke baki ne tana dokewa aka ce sai an watso da wannan kasa ina zuwa abin da na fara karo da shi shine tuwo ya mai da ni baki balarabe ne wasul trinity limatin sariyatul ya taban ma'atul tamamin makasudan ilike hatta alhamad amma amadu. To shi kuma ya sunan gogon yake? Na ga yau a faɗi wannan gobe a faɗi wannan yaya gaskiya sunan shi yake? Asalinsa ɗan ƙauyen Damasar ne. Damasar, ƙauyen Damasar ɗan uwan Hajiya Bangaci Batar ne. Kuma sunan da aka fi kiransa da shi. Tukur. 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 Ana ta dauke ba daɗi wal usul lugunsi ya ce a yi wanka a gyara. Wa. Tura ta rijiya ta ba. Ta ɗebo rijiya gaba 1000 aka ba ta. Ha? Kai ka bakin banza mummukin banza kai ne mai cewa da wani kare babare ba? Banza mai zubin kunkuru. Kai ne balarabe? Balarabe ne na? Na fi ɗan ƙwairan taba kyau. Kin san sunan shi? Wannan mummunan mara kyan gani shine tunda aka shimfiɗa tunda aka yanka flotin Zaria har kamowa yanzu Zaria ta rayu ba balarabe bai taɓa ratsa ta. Dan haka ba za ki taɓa ganin wani mai haske a Zaria ba. Kuma kin san sunansa? Haladu Gurgu. Ina da waske na wan. Na sha maka aradu. Wallahi ban ci kasuwa barin ha ba ta faɗo min. Wallahi na faɗi ma. Tun da amincin amana. Wallahi an yi almenta sai an bido an dawo min da motar da ni bashe ta. Wallahi ka jiya ka sha wa kanka aradu ne. Amma kai baka isa ka ariba kina ka sha min aradu ba. Ina haɗa sakwato sa'in da za ka sayo wannan yarinyar mota